4, 5, 6, 7, 8, Tolta bawo. Onya bawo. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, ba irga ku bai 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. An ce wanda sun kawo da suka koma da baraka ma ya kai zuwa shi ke a saurara sai da Allah 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 200. 19, 200, 204, 203, 205, 206, 207, 209.